sha wuya talakawa ɓangare yunwa. Yan ƙasa ta Idan gaskiya na ce a faɗe ta, ƙuri'o'i na mu za su kore 'ya'yan wawa. yan ƙasa ta Me maganin su burgu ya taho a dole ɓera mu tare jiran da za yi kowa. sai Atiku. An karkashe dubun al'umma, gane babu tsaro al'umma ku gane dukkan manufata. Mun aminta Najeriya muna bayan ka. Talakawan ƙasa ku zo mu zaɓa Atiku. Najeriya bana za mu janye dogon zance. Yan ƙasa ta Mun shole wuya a ƙasar mu ma'aikata namu a ko da yaushe yajin aiki. yan ƙasa ta Ba a biyan su haƙoƙinsu a ciku daure ka taho ka zo ka yi mana aiki. yan ƙasa ta Ɗauki nike biɗa al'umma a ciku shi muka so shi gaban ƙasa mai kirki. sai Atiku. In kai a ciku ya shiga bila taimakon al'umma shi ne da tasdan kusa